Suratul Masad. Bismillahirrahmanirrahim. Ina fara karatu da sunan Allah wanda ya siffanta da rahama mai jin kai ga bayinsa muminai. Tabbat yada abi lahabin wa tabb. Hannayen Abu Lahab sun taɓe kuma ya hallaka. Ma aghna anhu maluhu. Dukiyarsa ba za ta amfanar da shi komai ba a ranar alkiyama. Wa ma kasab. Da abin da ya tsururuta na 'ya'yansa ba za su amfanar da shi da komai ba. Sayasla nara. Da sani zai shiga wata wuta ya ƙone a cikinta. Zata lahab. Ma'abociyar harshe da tartsatsi. Wamra'atuhu hammalatal hatab. Tare da matarsa mai yawan ɗaukan ƙayoyi da kirare ta zuba a hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam don ya ji rauni da su. Fi jidiha hablun min masad. Za a ganta ranar alkiyama a wuyanta akwai igiya ta wutar jahannama, igiya wacce take ta kaba. Suratul Masad. Bismillahirrahmanirrahim. Ina fara karatu da sunan Allah wanda ya siffanta da rahama mai jin kai ga bayinsa muminai. Tabbat yada abi lahabin wa tabb. Hannayen Abu Lahab sun taɓe kuma ya hallaka. Ma aghna anhu maluhu. Dukiyarsa ba za ta amfanar da shi komai ba a ranar alkiyama. Wa ma kasab. Da abin da ya tsururuta na 'ya'yansa ba za su amfanar da shi da komai ba. Sayasla nara. Da sani zai shiga wata wuta ya ƙone a cikinta. Zata lahab. Ma'abociyar harshe da tartsatsi. Wamra'atuhu hammalatal hatab. Tare da matarsa mai yawan ɗaukan ƙayoyi da kirare ta zuba a hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam don ya ji rauni da su. Fi jidiha hablun min masad. Za a ganta ranar alkiyama a wuyanta akwai igiya ta wutar jahannama, igiya wacce take ta kaba. Suratul Masad. Bismillahirrahmanirrahim. Ina fara karatu da sunan Allah wanda ya siffanta da rahama mai jin kai ga bayinsa muminai. Tabbat yada abi lahabin wa tabb. Hannayen Abu Lahab sun taɓe kuma ya hallaka. Ma aghna anhu maluhu. Dukiyarsa ba za ta amfanar da shi komai ba a ranar alkiyama. Wa ma kasab. Da abin da ya tsururuta na 'ya'yansa ba za su amfanar da shi da komai ba. Sayasla nara. Da sani zai shiga wata wuta ya ƙone a cikinta. Zata lahab. Ma'abociyar harshe da tartsatsi. Wamra'atuhu hammalatal hatab. Tare da matarsa mai yawan ɗaukan ƙayoyi da kirare ta zuba a hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam don ya ji rauni da su. Fi jidiha hablun min masad. Za a ganta ranar alkiyama a wuyanta akwai igiya ta wutar jahannama, igiya wacce take ta kaba. Bismillahirrahmanirrahim. In the name of Allah, most gracious, most merciful. Tabbat yada abi lahabin wa tabb. May the hand of Abu Lahab be ruined, and ruined is he. Ma agna anhu maluhu wa ma kasab. His wealth will not avail him, and that which he earned. Sayasla naran dhata lahab. He shall enter to burn into a blazing fire.
وامرأته حمالة الحطب, and his wife the carrier of slander or wood thorns. في جيدها حبل من مسد, around her neck will be a rope of twisted palm fiber. بسم الله الرحمن الرحيم. In the name of Allah, most gracious, most merciful. تبت يدا أبي لهب وتب. May the hand of Abu Lahab be ruined, and ruined is he. ما أغنى عنه ماله وما كسب. His wealth will not avail him, and that which he earned. سيصلى نارا ذات لهب. He shall enter to burn into a blazing fire. وامرأته حمالة الحطب, and his wife the carrier of slander or wood thorns. في جيدها حبل من مسد, around her neck will be a rope of twisted palm fiber. بسم الله الرحمن الرحيم. In the name of Allah, most gracious, most merciful. تبت يدا أبي لهب وتب. May the hand of Abu Lahab be ruined, and ruined is he. ما أغنى عنه ماله وما كسب. His wealth will not avail him, and that which he earned. سيصلى نارا ذات لهب. He shall enter to burn into a blazing fire. وامرأته حمالة الحطب, and his wife the carrier of slander or wood thorns. في جيدها حبل من مسد, around her neck will be a rope of twisted palm fiber. سورة المسد. بسم الله الرحمن الرحيم. ina fara karatu da sunan Allah wanda ya siffanta da rahama mai jin kai ga bayinsa muminai. tabbat yada abi lahab wa tabb. hannayen Abu Lahab sun taɓe kuma ya hallaka. ma aghna anhu maluhu. dukiyarsa ba za ta amfanar da shi komai ba a ranar alkiyama. wama kasab. da abin da ya tsururuta na 'ya'yansa ba za su amfanar da shi da komai ba. sayasla nara. da sani zai shiga wata wuta ya ƙone a cikinta. zata lahab. ma'abociyar harshe da tartsatsi. wamra'atuhu hammalatal hatab. tare da matarsa mai yawan ɗaukan ƙayoyi da kirare ta zuba a hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam don ya ji rauni da su. fi jidiha hablun min masad. za a ganta ranar alkiyama a wuyanta akwai igiya ta wutar jahannama, igiya wacce take ta kaba. suratul masad. bismillahir rahmanir rahim. ina fara karatu da sunan Allah wanda ya siffanta da rahama mai jin kai ga bayinsa muminai. tabbat yada abi lahab wa tabb. hannayen Abu Lahab sun taɓe kuma ya hallaka. ma aghna anhu maluhu. dukiyarsa ba za ta amfanar da shi komai ba a ranar alkiyama. wama kasab. da abin da ya tsururuta na 'ya'yansa ba za su amfanar da shi da komai ba. sayasla nara. da sani zai shiga wata wuta ya ƙone a cikinta. zata lahab. ma'abociyar harshe da tartsatsi.
وامرأته حمالة الحطب tare da matarsa mai yawan ɗaukan ƙayoyi da kirare ta zuba a hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam don ya ji rauni da su. fi jidha hablun min masad za a ganta ranar alkiyama a wuyanta akwai igiya ta wutar jahannama, igiya wacce take ta kaba. suratul masad. bismillahir rahmanir rahim. ina fara karatu da sunan Allah wanda ya siffanta da rahama mai jin kai ga bayinsa muminai. tabbat yada abi lahabin wa tabb. hannayen abu lahab sun taɓe kuma ya hallaka. ma aghna anhu maluhu. dukiyarsa ba za ta amfanar da shi komai ba a ranar alkiyama. wa ma kasab. da abin da ya tsururuta na 'ya'yansa ba za su amfanar da shi da komai ba. sayasla nara. da sani zai shiga wata wuta ya ƙone a cikinta. zata lahab. ma'abociyar harshe da tartsatsi. wamra'atuhu hammalatal hatab. tare da matarsa mai yawan ɗaukan ƙayoyi da kirare ta zuba a hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam don ya ji rauni da su. fi jidha hablun min masad. za a ganta ranar alkiyama a wuyanta akwai igiya ta wutar jahannama, igiya wacce take ta kaba.